saka mini linzami. Idan kika tayi zuciya ba za ta yi daɗi ba. San kyarai ya zaki tafi ki bar ni cikin muni. Irin haka ne ki saka rai ya tina da akwai tsani. Ruwa da wuta ba haɗa su guri ɗaya, kin ji ne. Abinda kike shirin ki mini bai min daɗi ba. Abinda na ji a farko na kyale, mafarki na shine ya jaza tunani ya kulle. Da alkawari san zuciya ya saka duka an cille. Rabo da gwani gashi ba zai yi amai da kamar shi ba. Kamar ba a yi hakan ba, mafarki ne. Amma kuma sai na jana ta faɗa mini gaske ne. Ina haƙuri da su abin da ya ja mini ni ɗani. Ba zan iya ja da ƙaddarar da ta faru a kaina ba. Cikin dukan abin da ya faru da ni baby, amma ke kaso ki rinka ɓoyewa ya zamo gaibi. Da ma haka ne irin rukun da kike mini mai ya aibi. Sai yanzu na san kawai bukata ta kike ka duba. Kije Allahu shi ɗaya zai mini sakayya. Cikin lamari na suwa yau ke ce kika min laya. Wai me ya saka nake gamo da azabar soyayya? Ba zan kuma sa wata ɗiya a cikin kalbi na ba. Da ni kare da so ya saka mini linzami. Idan kika tayi zuciya ba za ta yi daɗi ba.